Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yan uwa masu bibiya na a wannan tasha mai albarka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zan nuna yadda za ku yi KYC a eCox mining, wanda ba mu jima da fara yin mining dinsa ba. Kuma a yanzu haka idan har ka yi KYC kuma ka yi swapping dinsa ya koma zuwa ECX, kai tsaye za ka iya sai da shi a black market, wanda a yanzu haka ana iya sayan shi 110 haƙi zuwa 140, ya danganta da yanayin yadda kasuwa ta kaya. A wannan bidiyon kamar yadda na faɗa muku cewa zan nuna yadda ake KYC, sannan kuma idan baka fara wannan eCox mining ba, akwai link a ƙasan description na wannan bidiyon, wanda kai zai idan ka danna zai kai ka inda zaka iya register da email naka ko kai continue with Google. So abinda kake bukata bayan ka yi register, abinda ake yi kai tsaye zai kawo ka fuska kamar haka. A nan zaka ga inda aka sa claim green, kana taba kai tsaye zaka ga kai claim na green guda 10 wanda suke bayarwa a matsayin welcome bonus. Sannan kamar yadda za ku gani, za ka zo ka rika yin claiming ne a nan duk bayan wasu 'yan awanni idan shine farkon farawa ka kenan. Idan kuma ya kasance ka jima da yi, ya danganta, za ka ga wani 24 hours, wani 13 hours ko 12 hours, ya danganta da abin da suka nuna ma a nan. Lokacin claim na yi za ka ga nan wajajen ya yi green, kai tsaye za ka yi claiming na shi wannan green power din, ko in ce green point wanda ake tara. A yi haƙuri, bidiyon namu za mu magana ne akan KYC ne kadai, so amma na dan shiga wani babi daban, wanda insha Allah rabbi zan dawo zan yi cikakken bidiyo akan wannan sabon mining na eCox insha Allah. Abu na farko, kamar yadda na faɗa muku, idan ka yi rijista, abin da za ka fi mai da hankali shine wajen da za ka yi KYC. KYC din nan me da me kake bukata? Da farko kana bukatar wannan shi kansa green din na a yanzu, wanda a da ana yin sa ne for free. To yanzu dole sai ka fara, idan kai sabo ne sai ka yi claiming at least ya kai kamar guda 10 a daidai nan wajajen total mining green din nan, sai ya kai wajen guda 10. In guda 3 ma ka tara zaka iya zuwa kai apply, idan sun baka kai tsaye zaka ga KYC ɗinka ya nuna ma zaka zai buce. So yanzu kai tsaye abin da zaka yi a nan, na san mafiya yawanci suna amfani da website wajen shiga wannan eCox mining din. Zai kawo ka waje kamar haka, inda zaka shiga wajen setting din nan. Bayan ka shiga wajen setting zaka ga profile naka ya bayyana, inda anan zaka ga wajen da za a nuna maka KYC. ni nan nayi try ne, sun nuna min rejecting. So abinda zaka yi anan shine zaka taba wajen da aka sa KYC din nan. Bayan ka taba zai kai ka fuska ta gaba. Idan ya kai ka fuska ta gaba zaka taba confirm. Ni abin da yasa ba zai wuce da nisan ba, saboda nayi attempting ya kai sau 5, to yanzu dole sai na jira wasu 'yan awanni kafin na zo na sake yin wannan KYC din, na sake gwada. So kawai abin da za ku shine za ku taba wajen da aka sa KYC, kuna taba zai kawo ku wajen da zai nuna muku continue. Idan kuka taba continue, maybe zai nuna muku kamar saba din ta yi nauyi, watakan mutane suna kokarin su ma yin KYC. So za ka yi ta try, abinda yana da ɗan wahala KYC din, amma dai yanzu na ga KYC din yana wucewa so successful ba tare da wani damuwa ba. So idan ya wuce maka zai kai ka inda za ka je ka ɗauko hotonka. Ya kasance kafin ka fara wannan KYC din ka tabbatar ka ɗauki hoton selfie mai kyau, wanda iya fuskar ka ne zai fito, ko zuwa kirjinka ne ba laifi, amma ya kasance hoton ya fita sosai. Bayan ya fita, so kai tsaye sai ka zo ka ɗauko shi. Bayan ka ɗauko shi, shi ma za ka taɓa confirm. Nan kai tsaye za ka ga sun fara scanning ɗin hoton. Idan har yayi za ka ga sun nuna maka alamun ka taɓa continue. So kai tsaye za ka taɓa continue, wanda bayan ka taɓa continue zai kai ka kuma inda za ka ga za su ɗauki hotonka kamar bidiyo kenan. So zaka taba start daga ƙasa daidai nan wajen zaka ga ya nuno maka alaman start. So kana taba zaka ga hoton ya fito sosai. Bayan ya fito za su ce ka dan matso da fuska ka saita shi ya cike wani dan cycle. Bayan ya cike zaka ga sun nuna alamun ka tsaya, inda bayan ka tsaya za su yi scanning na fuskar ka, wanda kai tsaye idan suka yi scanning za su fara nuna maka verifying.
so a nan ne za ka ga idan har yayi zai nuna maka tikin na alamun cewa verifying ɗin ka yi alamar tikin da green kenan. Idan kuma bai ba zai dinga da wannan rotating ɗin har idan ya jima ya failing da kansa, ko kuma idan kai refreshing ka ga alamun cewa KYC naka ya yi failing. Sannan kuma ba ka iya wannan KYC din ba sai kana da at least wannan green din da na faɗa maka. Ya danganta, wasu ana ɗaukar 1 green PowerPoint, wasu kuma bai kai haka ba, ya danganta dai da sa'ad da ka samu lokacin da za ka yi wannan KYC din. So wannan dai shine yadda ake yin wannan KYC din a abin nan. So na so a ce ya wuce na nuna muku komai da komai, so amma na san insha Allahu rabbi in dai kuka bi wannan bayanin za ku fahimci yadda za ku yi KYC din, kuma za ku yi shi cikin kwanciyar hankali, duk da yanzu KYC din ma yana tafiya sosai. So idan kun ji daɗin wannan bidiyon a taimaka a mana liking da share saboda ƙara mana ƙwarin gwiwa. Allah ya ba mu sa'a.